Alhaji Balili sahibin mutum na Ado Gwanja, barka da an shigo gidan nan lafiya. Barka da zuwa masarautar yaƙi ta ɗaya. Sunan kamfanin mutum yanzu. Masarautar yaƙi ta ɗaya. To barka da an shigo lafiya tare da fatan ka zo lafiya. To mu ne maka fatan alkhairi. Kafin cika ka da surutu zan so in baka abin magana nan. Kai sallama irin ta addinin musulunci ka gaisa da iyayen gidan mu kafin in ba ɗan tambayoyi na kaɗan. Ba shiga aiki ka'in da na'in dangane yana iya koranci. Bismillah. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah da biyo mu musulmai masoya Annabi Muhammadu. Dukan wanda ya zo wannan guri da wanda ma da ya zo ban ne masa fatan alkhairi. Kasan mu Najeriya ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Kowa akan sana'arsa Allah ya kawo ni, Allah ya ka tallafi. Sunana Muhammad Abubakar wanda aka fi sani da Balele, sahibi na Ado Gwanja ko kace na Usaini Danko. Balele dai ya bayyana sunan shi da kan shi. Balele zan so baka abin magana, amma tambayoyi ka bani amsar su iyayen gidan mai an kallon mu su ji ka su ji mu kafin mu shiga aikin mu. Tambaya ta farko a nan Balele, da dama a gidan nan wa'yansu sun san ka akan aikinka. Aka sa wata waka wani ya ce ba waƙar shi bace kawai hawaye. To zan so ka gaya wa iyayen gidan mai an kallo da gaske ne mawaƙi ne kai ko ko wasa ne? Mawaƙi ne cikakke ma. Mawaƙi ne. Nakan ɗan jarraba waƙa kuma da dama ma na san ƙarshenta suna jin waƙoƙina amma ba su san ni ne ba. Tambaya ta a nan ta biyu. Mun ce kana canza muryoyi kala-kala, wani ya ce ba wannan maganas. To in dai gaskiya ne ina son kai mun murya kala uku. So nake kai mun murya marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro a cikin gidan nan yanzu nan, da ni da iyayen gidan da an kallo majika. To ina jarrabawa kamar haka. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka san kowa da ka gani yana so ya ci arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, saboda rayuwar nan gaba ɗaya to ban dawo. Allah ta ba Balele. Balele murya ta biyu da nake son tambaye ka, muryar bakon mu ne da ya tafi ya bar gidan nan ba da daɗewa ba. So nake kai mun muryar daushe mai da baibayi a cikin gidan nan. In ji wai da gaske ne muryar daushe mai da baibayin nan za ta fita ko ko a'a? To masha Allahu. Sunana Rabi'u Daushe mai da baibayi na sahura mai dan wake na Ramatu Maman Idi sahiba uwar farfesu. Dai aka ce magana ce ta difan yunwa, Malam Allah ya haɗa ka da dan wake, ya sha yajin magi ya daure ku sai dai ka ji biyar. Allah ku tawo wa idan wani yana can zai ce wallahi daushe ne. Balele murya ta uku da nake so kai mun, so nake kai mun muryar sashibin ka yaron ka Ado Gwanja. Dan Allah idan ana bukata a yi muryar nan ta Gwanja a tafa ba gona.
to an shi kenan na san sahibi ne ni na ɓangaren law habibi ne ni na ɓangaren soyayya na kan so ga yar budurwa tana tafiya irin ta soyayya sai mun dariya irin ta soyayya a ƙarshe ta kalle da ta ce mana I love you. Allah ku ta ba wa gona ba mu tsaya daga nan ba balele a fina-finai da yawa muna ganin ka kana yin aktin da 'yan daudu wai yanzu idan na ɗauki abun maganar nan na baka kafin ka shiga kayan aiki za ka iya min muryar 'yan daudu da sin ɗinta ko akwai wani sihiri ne na dole ya an sa kaki in ka ce kaki fa kamar ɗan sanda kenan ko soja ko ba haka ba kuma kaga gidan nan da sojoji kada a zo a ce za a koyi tirenin ɗin harbi a kan ko ba haka ba ne yan uwana mata aikinmu ne wai an gayyace gwaiwa lilo ta ce sai da yin ba abin ba ko ba haka